Barka da zuwa taskar Khadija Kandi. Danna subscribe. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Zagon kasa kashi na 19. Afiya. A bangaren Kalsum kuwa ba ita ce da girki ba. Amma sanin halar da shi da yasa bata tsaya jiranta ba. Ta shiga kitchen ta dora musu breakfast. Dama wani lokaci ita take shirya musu tunda rashidan aiki take zuwa. Sai ta shirya komai na karyawa sanan ta ko kulolin su ta zuba musu abincin su. Sanan ta kira su daya bayan daya ta mika musu kulolin. Ku je gurin mota zan tashi dadin ku yanzu. Ta nufi ɗakin su tana bude maballar rigar baccinta. A gaskiya a tsakiyar gado yake kwanci yana lullube. Yana jin sanyin nan. Air conditioner ta fara kashewa sanan ta nufi window ta bude su duka. Ta dage labulayen sanan ta nufi inda yake kwanci. Ta yaye bedsheet din tana taba masa kunne. Dake tashi safiya yayi fa. Hannu ya kai janyo ta saman garan ya rungume ta. Ban gaji da bacci ba. Yara suna gurin mota suna jiran ka. Ya salam ya kara rungume ta tsantsam. Kirjinsa kamar ba zai tashi ba. Sai faman lamshe ido yake alamar bacci na masa dadi. Doctor, shiru bai motsa ba balle mai amsa. Hannu ta kai ta murda masa kunne har sai da ya kara. Ya kama hannunta yace za san ne tashi yana jin kitsonta. I hate this morning. Really? Ta tsire baki tana koyansa. I hate this morning. Ya zare ido lokacin da idan suka kai kan kirjinta. Wow. Ya kai hannu zai taba. Ta fiski kanta cikin zafin nama. Ta soka saman gado ta fice. Daga dakin tana masa dariya. Tashi ya shiga bathroom ya wanke bakinsa da fuskarsa sannan ya fito ya kai yaran makaranta. Ko da ya dawo babu kowa falo sai kawai ya nufi dakin Rashida dan ya ga motar ta waje. Alamin yau bata fita da wuri ba kenan. Tana ganin ya shigo ta juya kwancinta ta tashi. Ta bashi baya. Hakan bai dame shi ba sai ma dariya da ya karasa kusa da ita. Ya juye da ita. Hawayen da ya gani a idonta ya tashi hankalinsa. Lafiya fiyar? Bana jin daɗi ne. Me ke daminki? Ni ma ban sani ba. Amma me yasa baki faɗa min ba? Ta yaya zan faɗa maka bayan kam? Bayan ta shiga. Haƙina ta je ta tashe ka. Kuma ta sanyo ba girkin ta bane. Ta riga ta saba ne. Saboda kina fita da sassafe ba tare da kin damu da tashi na ba. Balle haɗa mana abun karya. Ni gaskiya ta daina shiga min haƙina bana so. Shikenan zan mata magana amma yanzu faɗa min me kike ji na damin ki fever sneeze headache and okay zan ɗibi jinin ki da fitsari idan zan fita yanzu tashi mu karya sai ki sha magani ta kare man ne masa a jiki a ni bana son cin komai tifer sai dai idan kai zaka haɗa min da kanka yes ni zan haɗa miki ai ya faɗa yana murmushi sannan ya tashi ya fice ajiyar zuciyar shi ta sauki ranta yana mata daɗi idan har zaginta ya tabbata gaskiya tana da ciki tana cikin matsala dan ba ta iya tantance na waye taya wani zai gane idan ba ni na faɗa ba tambayar ta zo mata kenan a zuciyarta sai kawai ta shiga ban daki Hilal sai da ya shiga dakin sai ya dauko maganin duka sannan ya nufi dakin Kausum a lokacin tana zo na gaban madubi tana shirya dan fitowar ta daga wanka kenan daga bakin kofa ya tsaya yana kallon ta yace wifi yau madam babu lafiya ba za ta fito ba ti kawai za ta sha ni kuma bana jin cin komai kai ta daga masa tayin murmushin da bai kai zuci ba har ya wuce sai kuma ya dawo ya tsaya bakin kofar ya mika mata hannu ta so na hada miki breakfast ba musu ta taso ta mika masa hannu ba dan ran ta ya mata dadi a kujera ta saba zama ya zonar da ita ya dauki kofi biyu hada tin ya aje mata daya gaban ta ya zuba mata wai da sauran abubuwan da suke gurin sannan ya mata kisi ya dauki ti din ya nufi dakin Rashida da kallo ta bishi zuciya tana sonsuwa da lamarinsa tabbas yana son matarsa fiye da yadda yake son kansa yanzu ya kasa karya saboda ba ta da lafiya ta lura da yadda yanayin sai canja a take ta za ta shiga rayuwar irin waɗannan ma'auratan sanan ta ce za ta samu farin ciki hannu ta kai ta shafa cikinta hawaye masu zafi suka sulalo daga idanunta sai da ya bata ta inda ta sanna ya bata magani sai saki fita ya je dauko wasu robobi guda biyu ya mika mata babban kifi tsari a wannan hannunsa sanye da safan ya ɗibi jininta ya zuba a karamin roba sannan ya manna mata sannan ya kwance mata robar da ya daure mata hannun da shi kwashe kayan ya fice bayan kamar ta ce mini da ya dawo ɗakin da shirinsa na zuwa ofis robar fitsarin ta bashi ya karɓa ya mata kiss sannan ya fice ɗakin Kausum ya shiga tana jin motsinsa ta lafiya kamar tana bacci ita ma kiss din ya mata sannan ya fice Rashida na jin tashin motar ta janyo wata da number Asmi ringin hudu ta yi sannan ta dauka Asmi an tashi lafiya lafiya lauya gidan ya amsa mata murya da alamar damuwa Asmi yau ba zan samu fita ba bana jin daɗi sai dai karki je idan da hali me ke damin ki
abubuwa da yawa ga jikina duk ya min nan ko dai ciki ne haka nake tunani ni ma Allah ya raba lafiya kin ta fada ba dadi kin ta fada ba da wani jin dadi ba yasa da shi ta tambaya yana jin murya ki ba dadi ba komai ni ma bana jin dadin ne amma zan daure a haka naji yau na gode sosai kin ce dai yana aiki sosai ko sosai wallahi kamar yankan kuka duk da muka yi zan fada miki okay na gode ashirin na kashe mara asimta fashe da kuka Allah ka sa ba gaske ne ba ya Allah idan har da gaske ne ya ci amanata tunda ya san yana da shi kuma ya nemi ya kwanta da ni wallahi da na sani dama ban je gunsa ba neman magani ba mugun malami kawai abin da take tunani a zuciyarta kenan a filukan kuma kuka kawai take kamar ta cire idonta a bangaren na mura kuwa ɗan sakon ya rage yayin da ta ya daga wayar sai kawai ta kashe tana tunani yadda za ta fallasa kanta asiri idan har ta yadda ta fada masa namuwarta ba duka dan uwa ne yake taimaka dan uwa ba balantana shi da ta san dole ne ya fada wa har Jafar idan kuma fitar magana za ta yi sai ya fara cewa tana roƙon dangi juwa ta tafi gurin da Hajara take zaune ita ma ta zauna tana miƙa mata waya har kin kira a ban kira ba na fasa ne ta fada tana murmushi isuwar mama ya sa ya ta sadda kanta ƙasa tana wasa da 'yan yatsun hannunta wai gida za mu koma yanzu daga Hajara har na mura kallonta suka yi gida kuma ina ba dai Sokoto ba nan mata tambaye ta cike da mamaki can fa wai so nake mu je yanzu kamin yamma mu isa sai dai gobe mu jiyo amma zuwa lafiya mama ta dan yi shiru kamar mai tunanin abin da za ta ce mata a'a wai kudi zan je na ranto idan har Allah ya sa an samu sai a sayi magani da likita ya rubuta tunda naga alamun sauki a jikinsa amma kumburin nan na kansa yana bani tsoro kuma ina son na je na dauko wasu tufafin gashi mai son Hajara shi ma ya damu yaushe za mu dawo namar ta sauke a jiya zuciya cikin da tausayawa ji take kamar a ce tana da mafita da sai ta dauka ta bada ba sai ta je neman rance ba amma ma da zaki hakuri har gobe saboda yanzu rana yayi sosai kuma za ku iya zuwa ku tarar da jira a tasha ƙara ki hakuri har sai da safe sai ki tafi amma tafiyar dare ba kyau musamman lokacin da muke ciki na matsalar tsaro mama ta dan yi shiru tana nazarin maganganun namura ni ma haka nake gani ƙara da hakuri har zuwa gobe ta fada daga tsayin da take tana gyara daurin zanenta sai kuma ta juyo ta koma dan fada wa Asim zancen canjin tafiyar sai dai sai ta wuce sannan ta jira ta kalli lamura ta ce tafiya yanzu sai ka ce waɗanda aka kura daga gari ni ma yayi shi na gani ƙara dai a haƙura har sai da safe yau da gobe ai duka ɗaya ne a wurin Allah lamura ta faɗa tana haƙurin tashi lallai kam ni ma bana son tafiya irin wannan murmushi kawai ta nufuwar waɗanda da nufin a rasa sauta wa mama ta haƙurar tafiyar har gobe a bakin ƙofar ta tsaya cak tana sauraron muryar mama da kunnuwan da suke sato mata nace amma ai 100 sun isa ko kar mu karbo kuɗin duka ya zama ba mu da wani komai a wurin mai adashin ko a amma muke karbo gabaki ɗaya kin san dole ne mu sayi abinci kuma wata kila ba wannan maganin kawai za a siya ba amma Ibrahim idan muka karbo kuɗin duka mun fita daga adashin kenan fa abinci idan har ta ga babu shi ai dole ta faɗa mu iyayenta ni na mamakin a ce yarka ta yi wuta irin haka amma ka kasa taimaka mata in ya mai rice ko ta gaske kuwa ni ba na ganin kashe kuɗi duka fa haba mama lafiya na ai ya fi komai idan har Allah ya sa ni sauki ai sai a samu wasu sai a saki shiga sashin go ina za a samu wasu Ibrahim kana gani da suka juya maka ba wallahi bana tunanin za ku kuma samu wani abu a auren nan duba ka ga kofar yar garin nan da ake basu maka ba yanzu duba halin da kake ciki ai ko ba su fitar da kai waje ba ba sa yi kokarin su amma sun je sun kyale ka wani dogon numfashi Asmi ya sauke zuciyarsa cike da jin zafin abin da iyayen Namura suka masa Allah dai ya bani lafiya idan kida ya canja ruwa ma dole ta canja idan su sun yi dan Allah ba sa yi dan yar su ba kamar an jefar da glass a ƙasa ya tarwatse haka ta zuciyarta lokacin da maganganun Asmi suka da kido don kunnanta da sauri ta baya tana mai da numfashi tare da haɗiye dawo a lokaci ɗan wani irin mamaki take ji tana girgiza kai kamin ta yi haramar barin gurin da sauro take tafiya kamar za ta hada da gudu ji take kamar ta yi tsalle ta ganta a wani wajen ta kansa da da kunnuwan da sun ci abin da Asir da mahaifiyar suke faɗa tattara mai na fifta na taki kamar wadda aka janye wa numfashi nasarawa za ka kai ne to 150 kuma sai na bi ta yarima SN na sauke wannan matar
kai kawai na mata ga mata ta shiga na fif din ba dan hankalin ta yana jikin ta ba yayin da ke kusa da ita jawon dogon tsaki tana matsawa can gefe irin tana yakemin namar din nan ni da ma zaka sauke ta da ma zaka sauke ta sai ta nemi wani sai na biya ka kudin duka a'a hakura dai zaki hajjia ai da ka mina dauki ta cika ce haka amma yanzu na riga na dauko ta kai wannan maganar kuma mai na fif din ya fada yana mai ci gaba da tukin sa sai a lokacin da mura ta kalle ta da kyau a'a ka sauke ni mana ka kai ta ita kadai saboda ni ba mutum bace ba ko kuma na fif din ta gidanku ce dan har kin isa me yasa ba a siya miki mota ba ko kuma a siya miki ko kuma a yi miki direba naki na kanki wallahi kararren banza kike tunda har kika iya shigo na fif kasa kasa ta kalli mura tana wani ya mutsa fuska ita har ga Allah yankemin nan mura take wayarta take jaka ta ringin ta sarrufi dokos ɗinta cikin jaka ta shirye wayarta da yin fikin ta kara a kunni hello dude ta dinga shiru kamin ta sake cewa ni na baro motar ta ummi ce na fada mata wai ba ta turo direba ba tunda ban fada mata zan fita ba eh ina kan na fif na kusa isa okay bye safe trip dude ta kashe waya kamar ta fasa kuka kamin ta isa esan din nasu har ta hasala har ba kin getin gidansu ya sauke ta ta ciro wanke ta mika masa ba ta tsaya karba canji ba ta nufi gidan da sauri suke gadi da sauri suka bude mata gidan ta shige ciki sai ya kemin kanta kawai take ni kai kawai mai na fif din ya kada ya wuce da namra nasarawa road a kofar gidan su mardiya aka sauke ta ta ciro 200 ta mika masa ya karba ya bata canji sannan ta juya ta tafi cikin gidan zuciya tana dawo da mangarin da kunnuwan da suka jiyo mata a tsoron gidan ta tsaya ta jin gina da girin gurin tana lumshe idanu me yasa asimi ke kokarin boye min sirrin sa bi suke shiryawa shi da mafiyarsa kar zancen an ce zama gaskiya fa kar dai a ce rayuwar Asim ta canja da biyu ya aure ni kenan soyayya da ya nuna min a baya ta ƙarya ce hawaye silar daga idanunta dake limshe sai kuma ta girgiza kai tana ci gaba da zancen zuci amma ya so ni a baya kuma so na gaskiya me yasa yanzu zai canja na juya kowa baya saboda shi ba zai min haka ba what if I choose the wrong facing no it is Asim mutumin da yake son ki so na hakika mutumin da ya dace da ya ce miki ba mutumin da yake ce miki ba dukiyar ki ce a gaban sa ba ta bude ido tana share hawayen ta amma me yake nufi da idan basu yi dan Allah ba sa yi dan ni me yake nufi da idan rawa ta canja Allah ka fahimtar da ni Allah ka amintar da ni Allah kar ka saka zancen ante ya zama gaskiya Allah kar ka sa Asim ya zama cikin mutanen da zasu min zagon kasa Allah kar ka sa a yi ma'auren nan namu dariya a fili ta furucin tana kuka zuciyar ta a kare tana ji a jikinta ranar da damar ta ta fara ranar da damar ta tana dab da fara ganin wata ta za ta fito daga cikin gidan yasa ta yi saurin boye kukanta namura ce a nan tsaye eh yanzu na shigo ina wuni ya cikin mai gidan naki da sauki sosai Allah ya ƙara sauki har yanzu dai bai samu sauki ba mu samu mun koma ƙara duba shi ba ba komai ai kuna ta sana'a ba zama fa Allah dai Allah ya dauke mana wahala amin namura ta kunna kai cikin gidan ita kuma ta fice tana gyara hijabinta a bangaren Hilal kuwa yau wanda da gwajin da ya kai a yi ma Rashida don haka yana buƙatar karɓar result din don tabbatar da zargin sa duk da alamun sun nuna ciki ne amma ya bi son ya ƙara tabbatarwa lokacin da ya gama duba fashion ɗinsa sai ya nufi lab don karɓar sakamako to he surprise ba abin da yake zato kawai ya gani ba a cikin result din akwai symptoms na HIV haka ya rika karanta result din ba daɗi but still abu ɗaya yake gani da ido biyu ciki da kuma symptoms kokarin boye damuwar sai kar mutanen da suke gurin su zargi wani abu cikin rashin kuzari ya dawo office ɗinsa har ya zauna sai kuma ya tashi tsaye sai karanta takarda yake numfashin sa na dawowa wani zafi ya rika jin yana masa yawo tun daga cikin sa har zuwa kwakwalwarsa ko dai mistake suka yi how could this happen ya kasa da mamaki yake har yanzu shi dai ya san yana yawan gwada kansa every 6 months da kuma iyalansa to fa kuma lokacin da ka ji matsalar babban asibiti yanzu ina zan samu wannan kuɗin kuma gani yake yusuf ne suka yi lambar ta sa cikin lambar da ya idan ta kansa ta ce abinda kawai zai yi ku je waje ke da Hajara ya sake ibar jinin ta ta fice ita da Hajara sannan lambar ta kallin mama da shi ne yansa da kuma nakau su akwai kuɗin da zan siya da su amma da abinci da su siya da abinci mu ya kare idan har daga sai mata girgiza mata ai zai nuna yadda ta lambar iyayenki haka za su zira miki idan babu wani taimako na gani suna da shi amma ko dan abincin nan ai sai ta taimaka muku da shi amma a ce kai ta sa ba ta da ya tsaya kulle office din ba
koda yayi sai dai sai dai an yi haka kuma zai yi kunna masa wuta wani kallon wannan ba ta kallon idan sa da fuska iyaye na sun yi ya kwara su dukkan abin da za su musu cikin damuwa din nan a yanzu kyautatawa shi ne na zauna a faru da bed tana cin abinci balle kuma miji na kan ta dan samu haka ne da man can ai ba san auren su ba sun bi son ku ta wahala kamar ba yar su mama ya kamata kina tattauna magana ka ki furta ta iyaye na iyaye ne kuma sun bi komai tun da har suka bar ni aure asim ba nan ba da san ba sai dan bakin kishin da yake mata ido gani take dake da shi kun zama daya ki duba ki ga ko dubiya har yanzu babu wanda ya sake lebo daga danginku kuma wallahi kuma yasa inda wani guri ne dole sai zuciyarsa cike da tausayin dole ne su dauki nauyin maganin sa dakin sai wuce da motar gidanku ya hada amma sun dauki dakin ta yayin duniya sun dora masa akan auren kin kamar wanda ya kashe musu wani abu zuriya ta zo na yi mata guri da ido kamar kawo sosai a take da ta shika da kwalla what asimi ya dari da motar gidanku saboda an ruto zai hada har sai da ta mama me nasa da miji ne ikon kallon yasa ki abu kamar wanda ba ta yarda da kaddara ba me yasa zaki dauke da kan motar da asibi ne kike kallon nawa ne shi yasa kin banta da ni matarsa ce wacce kuma ni ga fara mata ta yata so mijin ta kasance a halin da asibi ne zuwa min yawo da yara duk abin da na wasa ba ki gani ba on fair dai da sauran ki amma sisi ban tambaye ki ba na san da kayan daki na biya masa kudin magani a guri na amma dukan nan bai san dogon laifi na ba baya ba da yake min ba an din jira aure na da kaddara kina ta na kan yayi min dadi akan ki ba me yake so na masa ne kai na yake so na cire na bashi ko kuma ciwon ki so na mai da jiki kai baki ta aje plate haba mama ku bar ni wallahi duk san ƙarya ne babu kishiyar da za ta zo na huta mana da ta salar iyayen na zai ko da ta miji na wannan duk ta kuma da ke ƙarin sani a ciki ya kai hannu ruwa hannun ta wata magana bai kamata na fitowa daga bakin ki ba na miki gwajin ji wata cika da mamakin jin kun ce lamura ta mata kai kai mun wanda wannan ba shi za ta sauke tana ta ina ganin an yi shekara biyu kin goge ladar ki nan ma da man kin me ya faru kin masa duk abin da kika masa ne dan ki fada dan ki fada cewa kin masa da ka ji tsaye tarayya da mai arziki wata mota ya bata su sanin kawai na auna sai ki ce dala amma yanzu za ka ya cinye miki komai ko zan je aiki kamar yadda aka masa na satar ki kun ko gajin sauki sai kuma zuwa ni da zuciya daya na bar dana ya aure ba da wata mamba aka ta kara sa magana da kuka har da hawaye kai kai shafa gefe uppa namra bata kara cewa ba sai ka love ki da kan ta fice ki sa wannan azu ta mijin ki yana son ki sosai ta biya gurbin mu da point of character ta karbi kiss ta fada mardiya ta biyo da suka gida tare shi kuma yayin murna da namra ta soma mardiya fada bari mu zaki kada mama na sai daga gurbin ina ruwanki da rayuwa ta ta zuciya ta miji da farfasa duk gida take son mijinta idan ta tana ba ita kadai bai jaka kawai zaki tallata na uwa ko akai na faro abin da ya shafi miki da mahaifiyata nawa ne babu ruwan ki a ciki ita da yara da iya baki da ba a zuwa ƙara sa a daidai lokacin da mai haifar ɗin ya sake sa ko da lokacin da koyar da su namar ta miƙa masa kuɗin sa tana fige ko kuma a dide sai ta wuce cikin gidan a fusace amma da ta rufa mata baya tana ƙoƙarin wanke kanta duban mami shi yasa ta kai yaran namar na san afata cikin falon mardiya da saka nata ta zauna kusa da namar bayan kuma ta mayar da shi tana ƙoƙarin kare kanta kusan kwana biyu ne Allah ki tsaya ki saurare ni wallahi da lalaya shi ta shigo lokacin da zamu fita ka san ya doctor ba nace mata baki ne shi ne nace ga tace ga cikin ta ganci kuma tana son ta dauke gado shi yasa har ta ji dan idan ma baki yarda ba zai iya zuwa da kira da lalaya ki tambaye da shi namar ta sauke a jira zuciya tana son dan ne kishin ta sai ya rage ita kadai shi a fala sai tibi na dauka ki kika fada a gaba tana kallo saman ta da ko na ce mutum amana ba sai wani haba namar ni kan mai ruwana da sha'anu tsakanin ki da miji da ƴan uwarsa babu ruwa da idan zaki mata zo nan babu irin da zai zo nan babu irin magana da yazo nan yana ta min fada wai shi baya son yawo da bata ba akan inya yake amma ba fon mace mata ba kar sun ta dawo ta kalle ban fada miki ba wanda gwanin fashi da bar ta ja sai da nemi izinin sa kai shi kuma mun mai nazari wanda ya tashi tana kade shi I'm friendly da shi ni kam na tafi sai wata rana kuma baki sai ta sauri da mata hijabi it's okay ba ma dai shi hakuri mana rashin fahimta da kin ga ai it's okay ko ke ce ba za ki ji dadi da ke so haka ne amma kin ga zama da rashin ajirin mutun da ke aminta da mutum ba da tafala matsalar mijinki ma kawai ta ishe ta shi ne abin da ya fi damuna yanzu ma wani magani suka rubuta min ina ganin ba ma sai yanzu sarkan nan zan siya na hada da kuɗin da suke hannun da laliya na siya masa maganin abin da ya rage sai mu siya abin da matar gaban mardi yayi duka ya je kwaso ta jin da mara ta ambaci zanen sarkar wallahi kin sarkar auren mijina ta kita jin da tsohon da ke tare da ita da sai ta tashi tana karkada ita kadai ba da wata mace ba bar na je gida daga can zan yi ma da laliya magana da shi kin dawo ta biya ta kuma yau rana ki fada mata aikin san inda ake sai da zinare ko mata zafi gaskiya ban sani ba amma zan yi sosai sai yanzu suke ganin abin da nagode kin ci abinci ko na watsap suke fada mata eh na ci sai an jima kamar wali iya haka ta fice daga falon zuciya ta kamar za ta fito daga cikin kuma tana kokarin karbe mata miji tsoron kan namar ta ne sai ma ta fi son ta gani ba kuma ta san ita kadai za ta tsara ta aika ma da asimi da ita sai ta ta sabar shigar mata daki nan ta fike bai fitar da riya namar ta tashi a gaje ta shiga daki ta gida ban jikin ta cire ta dauki ta wuta tsawon hankali ba wanka ba ban ji kin tana da tana wanka sannan idan muka cike da jin dadi take fa mata nan ta bube labula yan dakin kasancewa babu ni bane bana jin dadi ta kwanta sun gargara ta saka wasu tufafi ya mike da miki da kuma bacin da ke cikin idanta
nan da nan bacci ya awon gaba da ita. Sai kuma infection da ya shiga cikin. A bangaren ta amarya kuwa. Ina infection ne ki nemi da yin damu da rashin kiran namura ba. Idan an kira ba a samu ita kuma ba ta kira ba. Allah dai ya sa lafiya. Lafiya lau insha Allah kin san halin Asim. Dan kanti yana yi sai halin da Asim yake ciki. Maybe ta sayar da waya. Cewa hidda da kina danna waya da ke hanta. Guda bakwai ki tafi samu ba kyauta ba. Rashin sake zuwa duba. Shafo 7 days kuma. Kuma kira ajiya jikin sa. Ko akan namura ya kamata mu haka. Ka yi matsalan ba a samu na sauka. Kije gidan su Asim gobe ko Allah na sauka. Ta rike kiba sosai. Ko shi ma kira shi sai mu magana da namura din. Masu ulsa mata su ne. Amma ba ma sa taje ka tsina ba. Irin wannan ya fi Asim. Ai ba ba a rasa mai number gidan ko. Sai ji an ji insha Allah Maryam dai tana za mu tsaya sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Amma ufan bata ce ba sai karatunta kawai take yi. To anan za mu tsaya sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.